aka kashe mutane sun je tafsiri sun ɗauki azumi tun daga asubahi har yamma saboda tsabar son kusancin Allah suka je gurin tafsiri a ƙauyensu a Kebbi ko a Kebbi ne ko a wani gari sun je tafsiri 'yan ta'adda suka shigo cikin wurin nan suna tafsirin nan suka bi su da bindiga suka dinga kashe su ɗaya bayan ɗaya suka kashe ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba. Wasu kuma sun yi azumi sun sauke azumin nan suna neman kusancin Allah wai sun je masallaci yanzu suna sallan tarawihi aka zo aka bi su aka kashe su daga kan liman aka kashe su ɗaya bayan ɗaya aka musu kisan kiyashi aka kashe su sun je masallaci mutumin da yayi azumi kai wannan ka san wallahi ko ba a faɗa ma sai ka je gaban Allah ba kai ma ka san me zaka je a gaban Allah kai wai kuma wannan yana faruwa mutane ba su damu ba sai kaga wai mutum musulmi wanda manzon Allah ya ce musulmi da musulmi kaman gini yayi idan har wani ginin idan kaman yatsa ne musulmi da musulmi idan har kaga wani abu zai faru da musulmi guda ɗaya baka damu ba to baka cika musulmi ba amma sai ga musulmi bai damu ba ana wannan wai musulmi ko musulma damuwarsu shine sun je suna kallon fimafimai sun je suna musu akan wannan dan fim din sun je suna kallon kwallo wannan dan kwallon da wannan fim din damuwarsu kenan al'umman da muke ciki fa yanzu kenan musulmai ba su damu da abin da ke damuwa da musulmai ba balle su taya su da addu'a balle ma har su buɗe bakin su yi magana saboda haka shugabanni Allah sai ya tsayar da su ya musu hisabi akan abubuwan da ake a cikin al'umma ake kashe mutane musamman a wannan wata wallahi Allah sai ya tsayar da duk wani shugaba ya mai bayani sannan kuma malamai haƙƙi ne akan su Allah sai ya tsayar da su duk malamin da bai yi magana ba akai wallahi Allah sai ya tsayar da shi ya ce na baka muryan da zaka yi magana a ji baka yi ba kuma Allah sai ya mai azaba akai duk wani wanda yake da abin da zai taimaka mai kuɗin da zai iya sa kuɗin shi a taimaka ma waɗannan abubuwan bai yi ba Allah sai ya tsayar da shi duk wani wanda yake da ƙarfin faɗa a ji bloggers ne ko wane ne wanda za su iya yin magana ba su ba wallahi su ma Allah madaukakin sarki sai ya musu wannan sai ya musu azaba akai kullum in ka shiga wayanka ka duba zaka ji an ce an kashe mutane kaza an kashe mutane kaza an kashe mutane kaza wai a